Ya Lawan, lafiya kake nema na? Magana nake so akan Shamsu. Wato naga duk irin soyayyar da yake nuna miki. Babu halamun tausayi a zuciyarki daidai da sakan ɗaya. Kiji kina tausaya mishi ko kina san shi. Wannan ba daidai ba. Dan Allah inda akan wannan ne. Kada ka ƙara min magana akan soyayyar Shamsu. Dan ba na son shi. Kuma ba na so ka shiga gonata. Domin idan har ka shiga gonata zan nuna maka asalin fuskata. Shamsu, me kake shirin aikatawa ne haka? Na zo ne in kawo ƙarshen baƙin ciki na. Na zo ne in kawo ƙarshen abin da kika kasa yi min. Kin san ina son Zainab a cikin zuciyata ajiya amma kin kasa mallaka min ita. Ka sa soyayyar Zainab ya illata ka. Ya isa. Ba na so in sake jin komai daga wurinki. Ba na so in sake jin komai. Na zo ɗakin ki ne zan kashe kaina a gaban ki domin ki dinga gani kina tunawa da baƙin cikin abin da kika kasa yi ma ɗanki. Shamsu!